so. Me ka zo ka tsaya ma mutane sai wani cije-cije kake mana nan? Yaya ba lafiya ne. Yaya Nasir, gaskiya Affan ya ci zarafina akan kanwarsa. Bugu da ƙari, har mari na yi saboda na je wajen kanwarsa. To ni a gaskiya yaya, ka banni na ɗauki mataki akan abin da Affan ya yi min. Shi Affan ɗin ne ma haka? Kai kanina, ka bar komai a hannuna zan ɗauka mataki, je ka kawai. Ƙawata ya kamata dai ki kai mu je mu zagaya cikin garin nan naku. Tun ɗazu ina ta fama magana ki ne banza da ko ba ke son ga yanayin garin naku ne? Ƙawata ba za ki gane ba, akwai matsala ne. Ki bari idan yayana ya zo na faɗa masa sai mu tafi. Saboda me sai ya zo kafin mu shiga garin? Saboda yanayin garin namu ne ƙawata. Ok, to ba damuwa. Nafisa zo ki siyo mana taliya, na ga yamma yayi ne mu ɗaura. Mama barin ansani in ji, dama ina son in ga yanayin garin. Ke da kike bakuwa ki bari Nafisa ta je mana. Ai mama yanzu ni ba bakuwa bace, dan da zan sauka na ga wani shago kamar ana sai da taliya a gurin. Shikenan yar auta ta shi ki je ki wanke kan ta je ta dawo. Washin ni kan Nafisa har yanzu zaman me kike baki fito ba, kin san fake nake jira kuma yamma na yi ko dan Allah ki fito mu tafi. Ƙawata ni dai da za ki mun haƙuri da za ku kuma na ji daɗi. Ke fa yar gari ce, ni kuma bakuwa ce. Ina da buƙatar ganin ki wallahi. Ke ba za ki gane ba wallahi, yayana nake ji. To ai sai ki sha zaman ki, dan kar na jaza miki, ni kin ga tafiya ta sai na dawo. Afra! Don Allah ki bi a hankali da garin namu. Na ji, idan mama ta fita daga bayi, ce mata na tafi kewaye sai na dawo. Wow, ƙauyen nan ya burge na sosai. Na san in ga shukoki haka. Birni ina za ka ga shuka haka? Kai, abin ya burge ni sosai.
Me awara an soya? To Allah ya bada sa'a 'yan mata. Wow, to ni ina ma zan bi. Nan zan bi ne ko na? Bari dai in bi nan kawai ba. Yawa mada, kaga wata yarinya ga dukkan alamu ba kuwa ce. Jan wuya, Sai waga. je ka zo min da ita. An gama waga. Mata, mana, yawa madana magana. Ke magana nake miki bakin tsakin a rana. Kai haƙuri, sauri nake yi. Dan bani da lokaci shi ma ogan naka ka faɗa masa cewa yayi haƙuri ban da lokacinsa. Ke kin san waye ni? Magana nake miki. Kin san waye ni da zan aiko a kira ki ce wai ke ba za ki zo ba? Sanin waye kai, ni ba zai amfanar da ni da komai ba. Ba kuma damuwa na bane in san ko kai waye. Kai malam, ka bani guri in wuce. Affan, waccan bakon gidanku ne da nake gaya maka. Ka je ka taimaka mata saboda kar ya cutar da ita, ka san ma da ba imani ne da shi. Ku jira ni ina zuwa. Affan, tabbas lokaci yayi da zan aika ka inda na aika abokinka. Ƙarya kake, idan kuma kana ganin zaka iya, bismillah. Kuma ka sani, wallahi jinin abokina ba zai zuba a banza ba. Ka sani, zan bar ka yanzu, amma idan ke rena yawo zabo na yawo, za mu haɗu da kai. Ke kuma ki sani, ina son ki. Duk kuma wanda ya ce zai shiga tsakanina da ke, to sai na ga bayan shi. Ban san ko kai wane ne ba, gashi ka zo ka taimake ni. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kun taimake ni a karon farko, ga karo na biyu abokin ku ya taimake ni. Dan Allah ku taya ni godiya. Na gode. Sanadin so, na zubar